yanzu ka duba a kalle irin rarara a ce rara shine shugaba na wanda zai waka da duniya za ta gani a sani ba zai iya rubuta sunan shi ba tare da mistake ba ina adawa da talent din mutum bane ba ina adawa da bayar da Allah ya maka bane ina cewa bayar da Allah ya maka kai amfani da ita idan kuma aka ce za ka yi shugabanci to bayar da Allah ya maka kai amfani da ita ka kwato haƙƙin mutanen da kake shugabanta idan kuma ba za ka iya shugabantar mutanen ba to kada kai amfani da cewa kai shugaban su ne baka tabuka kanka komai ba baka tabuka musu komai ba haka bawon Allah ne yake zama ya jira sai lokacin da aka ce yau an fitar da wani event za a yi na film ko na waka a India ko a Paris ko a London ko a Germany ko a ina ya tura memo a tura mai wata 'yan miliyan 10 ko miliyan 5 ko miliyan 7 ya yi kudin jirgi ya yi kudin hotel ya kudin abinci idan ya je gurin ya ɗauki hoto ya postin shikenan in wata ya ƙare albashi sha kai miliyan 1.5 ko miliyan 2 a ɗauka a bashi ya je ya ce fa ne tenuwa ta ƙare in kuka yi magana ku da kuke harkan fim da waka a ce an taɓa sa wani a gurin ku kuke da rara ku kuke da wani mun sa su a gurin choose your leader, man. Choose your leader. Not because we disrespect them. We love you. Me, I have a sign of respect. Ask anybody. Ko abokina bana rena. Amma idan ka zamo kana babba baka san abin da kake ba kokolo ka ba komai a ciki sai fanko empty. Wallahi dole in ga maka cewa baka iya ba. Dole in ga maka cewa ba za ka shugabance ni ba wallahi. Idan ni karan kaina Usman Soja bai ba tare da kowa ya shugabance ni ba zan iya bi ta harkan film da waka in kai inda nake to me yasa wanda ake ganin shugaban mu ne zai je wani guri an bashi appointment lokacin da aka bada appointment din nan mu muka cire kuɗi daga cikin aljihunmu muka hada aka yi dina saboda haka ina da damar da zan yi magana na san wasu ku za su yi baki su ce ba rishin kunya bane mutumin da duk ba zai iya maka fighting ba bai kamata ya zama shugaban ka ba ko a gurin yan siyasan abin da ke damun in arewa kenan kun kasa iya zabo shugaba mutumin da yake da tsoro dan ya fika iya turanci dan ya fika iya sa babbar riga ba shugaban ka bane shi kanshi mutumin da za ya je a ce ka turo mai shugaba yana sai ga mutumin da ya waye yana sai ga mutumin da ya san abin da yake yana sai ga mutumin da ta yaya za a yi da ni da wannan mutumin mu yi wani abin da za mu ci gaba ko kuma ta yaya za a yi adin value ba wani value da suke adin wai ku yi imagine a ce muna da mutane sun kai kusan guda 3 a cikin administration din nan amma har yanzu su da suke a cikin gurin mutum ɗaya ne yake da film din shi a Netflix wanda muka fi ɗaukan shi a matsayin babba fiye da kowa a cikin babba a cikin mu bai da film nashi na kanshi a Netflix bai da film nashi na kanshi a Blu Prime balantana kai maka hanya kaji meanwhile idan ka je yan kudu ina da abokanai waɗanda suka fara harkan film nasu film din ya kai Netflix wai mu ta kai ta kawo malam Bahaushe duk inda zaka ɗauki film ka yi ka je ka kai shi ka bada naira miliyan ka kashe naira miliyan 100 a baka miliyan 500 ba mu da shi fa wallahi ba mu da shi wallahi in bu ku sani ba ku sani ni nake ga muku a baki na kuka ji ba a taba wani dan arewa ba inda ba Usman Uzi bane Usman Uzi I know is somebody who is into some different